ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu ta M Sadiq Bulangu TV. Mun gode. Godiya nake ga masoya mu mance da kowa, kuma ya zanayo ne gaba mana bazan ya da kowa. Na gode. Godiya nake ga masoya ban mance kowa, kuma ya zanayo ne babal bazan ya da kowa. Na gode. Godiya muke ga masoya ban mance kowa. Na gode. Kuma ya zanayo abada mu baya da kowa. Farko na sa Allahumma tabara mai baiwa, gaban basira wakar masoya na rerawa. Na zo gare ku ina kara cewa har abada masoya mu mance da ku ba. Na gode. Na gode. Nasuwa nake ni babal bazan ya da kowa, masoya na ku ke kara mana kwarjini. Na jin dare da rana masoya tunaninku, mai godiya ga Allah sarki tabara mai girma. Na gode. Na gode. Eh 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 eh. Ayya kai. Eh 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 eh. Na gode. Na gode. Na gode.